irin fa layin sigari ma da yar muke samu. Wallahi ka kiyaye garin ne wa dawa har ka wani ko mai ido ɗaya ce ta ruwa mu dan mai sigari. Ke dawowa wai ya kai ne wayar da muka ji jiya ya kai da ita. Ta ce na siyo ma wannan ba guda ɗaya. Murfi guda ɗaya. To kuma ai na shanye ta ban ji komai ba. To ni ba kundin kuɗin kashe shi ne Gaskiya ka ci da haƙi da Allah Allah ya sa. Allah ya sa rahoto. Tunanin za mu iya zuwa mu ci mutanen nan. Mana mutane ko mangara area. Ta shi kenan ba matsala. Masu kwanyo ne suka biyo ni. Ne kuma waye kwanyo wallahi ya ja wallahi. Kwanyo yaran da ya zuba duk kwanaki da suka taka da kansu suka taka wallahi Allah. Na sani baba za ka aikata gunki ne kai wallahi. Alan tuku. Aliyar ka waye kai. San wa za ka zaga ka san waye ni. Ne kai da uwarka ka san ni oganka ne ko a gidan yari. Kai kwanyo abin naka yawa har gida kwanaki ka cinye mana dukiyar yanzu har gida ya ka zo kana raina ogan nama hankali. Ka za magana ka sani da uwarka ko yau ko gobe. Magana kai zo mu je ka cinye mana shi. Ka za magana ka sani wallahi wani mutum da ba ka bari shi za ka cinye na sassara ganaran in taiwon ma in dakin fiye ka Allah ya tsina kai yanzu na samu fatattaka mun kai na ran da Allah ka san ko ne waye sani ka zo wani karamin yanyan da kai za ka raina hankali na sa a sassara mun kai Allah wallahi ka iya ne. Zaza